Masu bincike na hasashen cewa a gabaki ɗaya duniya adadin yawan halittu zai kai kwantiliyon 20, wato 20 a biyo ta da sifiri ko kuma 0 guda 18 a bayanta. Sannan kuma suna hasashen cewa adadin nau'in halittu a gabaki ɗaya duniya zai kai miliyan 8,700,000. Ga adadin yawan kowaɗanne halittu da suka fi yawa a gabaki ɗaya duniya. Na farko su ne ƙwari, wanda a hasashe adadinsu zai kai kwantiliyon 10, wato dai kusan su ne rabin adadin halittun duniya gabaki ɗaya. Sai na biyu kuma su ne kifaye, wanda su kuma adadinsu zai kai tiriliyan 3 da biliyan 500. Sai kuma na uku su ne tsuntsaye, wanda su kuma adadinsu zai kai biliyan 50. Sai kuma na hudu shine ɗan adam, wanda yawansa a wannan shekara ta 2024